Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na ‘yar uwa a Ramadan, wanda ke zuwa muku ne daga Alhaq Media. Yau za mu tattauna ne game da abubuwan da suke cinye mana lokaci a wannan wata, wato distractions. Na farko dai ‘yar uwa, waya. Waya ya zamo wani illa babba a wannan zamanin namu, ba yaro ba babba. Kuma yana jan hankalinmu, yana cin lokacinmu da ba mu san like kamin ki sani ma ki ga kin yi ma sama da awa 2 ma akan waya ma baki sani ba. Dan daga ki ɗan bari in ɗan duba status ko kuma bari in ɗan duba wannan abu. So ‘yar uwa ya kamata tun kamin ma azumi a ce kin cire wasu applications da za su ja miki hankali, da za su ɓata miki lokaci a wannan wata. Kwana 30 ne kawai ‘yar uwa, mu yi ƙoƙari kawai mu cire wa'innan abubuwan da za su iya zama mana distractions. Sai kuma za mu iya cewa wai ai za mu ji tafsir ne ko kuma wani abu ne. ‘Yar uwa za ki iya zaɓen malami guda ɗaya da za ki ce to tun daga farkon azumi zuwa ƙarshen azumi ga malamin da zan ji tafsirinsa. Wannan ɗin ma zai taimaka wajen managing lokacinki. Na gaba kuma shi ne zuwa kasuwa. ‘Yar uwa ya kamata a ce kamin azumi ya kamata a ce kin gama duka siyayyanki na sallah. In ma baki gama ba ki yi ƙoƙarin gamawa tun kafin 10 ƙarshe. Cause zuwa kasuwa mutum da ya dawo zai dawo a gajiye, ba zai samu daman yin ibada yacce ya kamata ba, da dai sauransu dai ‘yar uwa. Nan gaba insha Allah ya yarda. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai mun ƙara haɗuwa a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.